ke ce rayuwa kina zuciya, ina san ganin ki ke ce farin cikin rayuwa. So kisa ni can zuciya kice ba wani ni na kikin sani ke na so a can tintini. Man kallon wata cikin yan garin yan zamani, ki zauna mi su ba laulayi in batun tsautsayi, ni zan kula da ke kin sani bana damuwa. ce na ba amana da zo na ce ki amsa rike, in ki zamkin kula ni in na fito in san kin jike. In hakan so na faɗa ba na sauki min fiffike, inda ke zanayi in biyayya ki in ki taso mi in cikin zuciya ki sani jira ina nan zuwa. Na zamani kin wuce su ba kya ba, na yo godiya gurin kaliki ina addu'a. Shi ne za ya bani ke ce nake ta hanga sa'a, in ki ce ni nayi in samari mi in batun so ayi, in ina godiya a gungin biya ba ta kyaluwa.